Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan course na website design and development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 18, semicolon, quotes, sannan da kuma function. Ana aiki da semicolon ne wajen rufe ƙarshen code, kuma yana da kyau koyaushe idan ka yi code ka sa mai semicolon a ƙarshe. Kuma da za ku gani ga example nan na farko, akwai var num, sai kuma na ƙasa gashi nan var string, to nan ga semicolon ɗin nan shi ma wannan akwai semicolon a ƙarshen shi. Yanzu gashi nan na sa wannan variable na number a cikin console ɗina, zan yi running gashi nan. Bari na nuna muku effect na semicolon. Yanzu idan da zan zo nan bayan 3 sai ne space na sa kamar 7, gashi nan dai a raba idan nayi running kun ga ya bani error. To amma yanzu idan na zo jikin 3 ɗin nan sai na saka semicolon, ina yin running kun ga 3 ɗin ta fito dalilin wannan semicolon ɗin. Yana nufin cewa daga wannan 3 ɗin to gashi wannan code ɗin ya gama, ita waccan 7 ɗin daban take. Amma idan aka buɗe sai zamana cewa kamar a haɗe yake kenan. Amma in na haɗe su guri ɗaya shi kuma zai bani 37. To haka ma ga wannan string ɗin za mu iya sa wannan string a ciki. Shi ma gashi nan ya bani hello. Amma da zan zo gaba nan na ƙara wani string ɗin. Misali kamar wannan sa hi. Idan nayi running kun ga ya bani error. Amma idan da zan zo kuma misali sai na rufe da semicolon, kun ga ya bani hello ɗin. To kowane irin code ya kamata a ce ka sa semicolon a ƙarshen shi saboda gudun wata matsala. Misali wani lokacin za ka iya mantawa ka yi sa code a layi ɗaya, to amma idan ka sa semicolon sai ya zama na cewa ya yi preventing ɗin wannan code daga samun wani error ko wani abu. Amma idan baka sa ba to akwai yiwuwar cewa maybe wani lokacin za ka iya samun wannan matsala. Yanzu nan ma idan misali zan cire wannan, zan dawo da wannan variable ɗin layi ɗaya. Yanzu na cire semicolon ɗin nan. Gashi yanzu idan na danna kun ga ya bani error. Amma sai na zo nan gurin misali ina sa semicolon, kun ga ya bani gashi nan na hello da sauransu. Shi ma nan idan na sa number, kun gani gashi nan 37, amma ina buɗewa na danna kun ga ya bani error. To wannan dai shine amfanin semicolon ɗin, domin ya preventing ɗin code ɗinka daga faɗawa wata matsala ko kuma shiga cikin wani code ɗin. Zan iya rubuta function shi ma. Misali nan na sa number, amma shi dai amfanin wannan kawai dai za ka rinƙa sa semicolon ne a ƙarshe. Shi ma wannan console zan sa semicolon ne a ciki. Sai dai shi kuma curly braces ba shi da buƙata a sa mai semicolon a ƙarshe saboda shi ai block ne. Idan aka sa block a ko'ina to yana nuna cewa nan wani block din shi yana rufe kanshi da kanshi. Amma in dai single code ne ko irin console ko wani abu, to ya kamata a ce mutum ya sa semicolon a ciki. Ana aiki da quotes ne wajen rubuta string. Dama tun a baya na gaya muku za ka iya sa string a cikin single quotes ko kuma double quotes. Kamar da za ku ga example gashi nan var text1, nan variable text1 gashi nan aka sa my favorite color is green. Sai kuma text2 gashi nan a cikin double quote aka sa my favorite color is blue. Yanzu bara mu gwada console log ɗinsu mu gani. Zan ce console.log, sai na ce text1. Idan nayi running kun ga ya bani my favorite color is green. In kuma na ce text2, kun ga ya bani my favorite color is blue. Gashi nan wancan da green ne wannan kuma blue ne. Don kuma iya haɗe su misali guri ɗaya, sai na sa wannan concatenation operator na sa plus, sai na sa test1. Idan nayi running gashi nan za ku gani my favorite color is blue. A nan gurin sai haɗe ya sa my favorite color is gashi nan green a ƙarashen kenan. Amma za ku ga cewa gashi nan wajen blue da white ɗin nan ya haɗe. To shi misali wani lokacin ba dole ne sai ka shiga cikin string ka sa space. Misali kamar a ce a nan gurin ko a ƙarshen wancan ka sa space misali a haka. Idan kai ka ga zai baka. Idan ka sa a nan za ka ga ya baka space a tsakiya gashi. To wani lokacin baka da buƙatar wannan za ka iya cire na farkon nan. Idan muka yi running kun ga ya haɗe, to sai mu zo daga nan gurin tsakiyar nan sai mu kuma zuwa za mu iya sa single quote ko double quote. Misali bari na sa single quote sai na space. To bayan na yi space sai na kuma zuwa gaban shi sai na kuma sa wannan concatenation operator ɗin.
idan na yi running kun ga ya bani space ɗin gashi nan a tsakanin su. Zan iya aiki ma da double quote domin saka wannan space ɗin. Idan na sa double quote gashi a haka kun ga ban yi space ba, idan na yi running yana nan yadda yake, sai na zo dole tsakiyar su na yi space ɗin, sannan idan na danna kun ga ya bani space ɗin gashi nan. Sannan bayan wannan kuma bari na goge wannan. Na ɗauki text 2, my favorite color is blue gashi nan. Zan kuma iya raba text ɗin nan, misali ne sa kamar my favorite color is blue a new line. Idan ina son yin wannan sai dai na zo nan gurin sai na yi \n. Zan zo na nemo \, ɗina. Kada ku manta akwai / wannan to ba shi ba, sai na nemo wannan \, sannan sai na sa n, shi yake nufin new line. Yanzu idan na yi running za ku ga wannan color is blue ta zo ƙasan console. Kun ganta ga ta nan, amma za ku ga nan gurin in kun yi notice akwai ɗan space ƙarami, to shi kuma na wannan space ɗin ne da muka bari za mu iya cire shi. Idan muka yi running sai zama kun ga gashi nan ya zama my favorite color, my favorite sai kuma color is blue a ƙasa a daidai setting M kenan. To wannan \n ɗin za ka iya sa shi a ko ina, misali kamar nan ma misali sai na sa \n ya zama new line. Idan na yi running kun ga my nan a farko, ga favorite nan na ƙasa, sannan kuma ga color is blue na uku kenan. To zan iya ciccire su gabaki ɗaya. Shi wannan idan kana so ka raba wani text ne ko irin ka ga ya yi yawa, ya yi tsayi sosai, to kawai sai ka sassaukar da shi da wannan \n ɗin. Akwai wani example da za a yi misali kamar yanzu idan na dawo wannan ɓangaren test 1 ɗin nan, yanzu zan saka shi a cikin console test 1 sai na yi running kun ga ya bani empty saboda babu komai a ciki. Amma yanzu na zo misali kamar yanzu idan zan saka Asma'u kamar suna misali, idan na yi Asma'u kun ga haka sunan yake, amma kuma dole akwai wani single quote a tsakani. Bari na fara yin running ɗin wannan, kun ga gashi nan ya bani misali Asma'u, to amma kuma a haka sai ya zama kamar Asma'u kenan, ba zai karanta ba. To nan gurin sai na zo misali zan saka single quote, amma kuna ganin gashi idan na saka, idan na haka kun ga ya bani error a ciki, ya ce unexpected identifier. To abinda zan yi anan sai na zo ne escaping. Abinda ake nufi da escaping shine cewa ka kaucewa error na quote yayin da ya zama da cewa quote ɗin da ya holding ɗin string ɗin ka saka irin shi a ciki. Kamar yanzu kuna ganin cewa mun saka single quote a ciki, to sai ta ɗauka cewa daga iya gurin wannan Asma ɗin shine iya string ɗin mu, to amma kuma mu ba haka muke nufi ba. To idan za mu yi escaping sai mu zo nan gurin mu saka, sai mu sa \. Idan muka sa wannan \, ɗin to sai ta gane cewa shi wannan quote ɗin na ciki so ake a fitar da shi a cikin output, ba wai wani string yake tarewa ba. Idan muka yi running kun ga shi ne ya bamu ga Asma nan, sannan kuma ga U ɗin, sannan kuma kun ga quote ɗin nan ya fito ba tare da wata matsala ba. Amma bayan nan kuma idan baka son irin wannan escaping ɗin, zaka iya zuwa misali kamar cikin wannan double quote ɗin. Yanzu idan na sa Asma'u a ciki, idan na yi running za ku ga, idan na yi running na test 2 gashi nan ya bani wannan. To amma yanzu idan na sa mai single quote a ciki shi ba zai bani wata matsala ba. Kun ga zai running. To yawanci shi yasa ake aiki da irin wannan single quote ko kuma double quote misali. Wani lokacin za ka iya aiki da single quote, wani lokacin da double quote, wani lokacin kuma da guda ɗaya ne, amma sai ka tabbatar da cewa dukkanin quote ɗin da zai zo a tsakiya to ya zama na cewa ka yi escaping ɗin shi a cikin wannan string ɗin. Bayan wannan example ɗin kuma akwai na gaba, misali kamar idan za ka sa he isn't here, shi ma dai duk kusan ɗaya ne da wannan. Misali ne haka, kamar isn't here. To kun ga shi ma wannan zai bamu error idan muka sa wannan test 1 ɗin a cikin console. Kun ga ya bamu error. To amma in muna zuwa nan gurin muka yi escaping ɗin shi, in muka yi running kun ga ya bamu he isn't here kenan. Idan baka so kuma za ka yi using da wannan double quote ɗin nan, sai ka yi rubuta wannan string ɗin naka a ciki kenan. Yanzu bari na fara printing ɗin shi. Idan na yi running ga Asma'u nan, to yanzu zan goge na sa he isn't here. Idan na yi running kun ga ba tare da wani escaping ba ya fitar min da shi. To wannan dai shine dai major aikin na single quote da double quote. Idan misali a tsakiya kana so ka saka single quote ne, to sai ka saka shi a cikin double quote. Idan kuma misali a tsakiya kana so ka saka double quote ne, to sai ka sa shi a cikin single quote.
amma kuma in kuma so kake ka sa a the same type of quote, misali single quote ne sannan kuma abin da zai holding din string din single quote ne, to sai kai escape. Idan double quote ne abin da zai holding din string din double quote ne, to sai kai escape a ciki. Bayan wannan kuma zan zo wani example na uku, kamar a test 2 din nan zan sa the president said, to misali the president said, tunda kun san irin wannan magana wani za a rubuta ta a cikin double quote already gashi nan. Misali kamar magana da za a yi, misali kamar all citizens should go back to work misali. To yanzu idan nayi running kun ga ya bani error kenan, amma idan ina so na fitar da wannan sai na zo wajen wannan double quote na ciki sai na escaping, sai na sa backslash, sannan wannan ma na biyun nan shi ma sai na zo sai na sa backslash. Wannan gashi ya zama wajen guda uku, zan goge wannan idan nayi running kuma gashi nan the president said all citizens should go back to work, kuma nan ga double quote nan ma ga double quote nan. Amma kuma idan ba na son wani escaping din shi kuma a nan gurin sai na zo na saka shi a cikin wannan test 1 din, wannan fara running din test 1 kuma gashi nan he isn't here nan, to sai na zo na sa the same string da na sa a cikin test 2. The president says all citizens, shi kuma ba za ku gani ba tare da wani escaping ba, kun ga ina yi yayi. Da already kun ga da a wancan test 2 ne yake mana mai double quote, shi kuma a wannan kun ga yadda ya mana aiki, kun ga kamar an yi vice versa kenan a tsakanin string din. Shi kuma wannan kun ga ba tare da wani escaping ba, tunda double quote muka sa a ciki, a baya kuma single quote ne wanda ya holding, to gashi nan ba tare da wani escaping ba yayi mana printing na string ba tare da wata matsala ba. To wannan shine dai amfanin quote da yanayin bambancin su na single quote da double quote. Function wani group of codes ne wanda ake haɗe su a cikin block guda ɗaya domin wani aiki. Misali nan kamar yadda za ku gani gashi nan na saka function, sai kuma nan name, sai kuma a ci gashi nan code. To yawanci yadda ake declaring din function, na farko za ka fara sa wannan function keywords din nan, sannan wajen name din nan za ka ba shi suna, duk irin sunan da kake so, my function, ko kuma ka sa add number, ko kuma ka sa clear page, ko kuma change color of the page, ko print menu, ya dai danganta duk irin aikin da kake so kawai sai ka sa mai a jiki wanda za ka fi tunawa da shi. Dama already na gaya muku cewa opening and closing curly braces shine single block, gashi nan tsakiya za ku ga an sa code here. To a cikin wannan code here din za ku iya sa dukkanin irin abin da kuke so ku aiwatar a cikin programming ɗinku. Yanzu na farko za mu fara declaring din function, sannan kuma sai mu saka mai suna, bayan nan kuma sai mu rubuta irin code din da muke so a ciki. Yanzu zan fara goge wannan. Na farko idan za ka fara yin function, za ka fara sa function, idan ka saka function sai kai space, bayan ka yi space sai ka sa mai suna. Misali zan iya sa mai my function, zan fara yin camel case na yi my, sai na yi capital F domin a gane camel case kenan, sai na sa function. Bayan nan kuma sai na saka parenthesis, zan sa opening parenthesis, sannan sai na sa closing parenthesis. Bayan nan kuma sai na yi space, idan na yi space kuma sai na saka curly braces, opening curly braces, sannan kuma sai na sa closing curly braces. Amma yadda yake ba da sauki, haka ma za ka iya rubuta code ɗinka a cikin tsakiya, amma idan kai wannan sai ka shigo tsakiya sai ka danna enter, kuma zai baka kusan ka a tsakiyar block ɗin kenan. Nan ga opening ɗin shi, nan kuma ga closing ɗin shi a cikin nan, kuma sai ka rubuta duk irin code ɗin da kake so. Yanzu bara ku ga ƙaramin misali, da kun san cewa idan muka rubuta a nan waje muka sa console.log, kamar yanzu na sa string, ya sa hello, already idan nayi running kun ga hello ta fito a cikin console ɗinmu. Amma yanzu bara ku ga amfanin function. Yanzu sai na goge wannan gabaki ɗaya, sai na dawo nan, sai na console.log, sai na sa wannan hello ɗin. Kada ku manta za ka sa semicolon a ƙarshe. Idan nayi running kun ga ta ma ɗauke ta ciki. To nan kun ga duk irin danna da zan yi, to abin ba zai fito ba, saboda me yasa? Ai shi function ɗin ya riƙe wannan code ɗin, sai an zo yin wani aiki sannan za a kira shi a ce to kai wannan
function din zo ka gudanar mana da wannan aikin, to sannan sai ya gudanar. Za ka ga dai ga code din nan ratata a cikin shafin ka, to amma idan ka yi storing ɗinsa a cikin function to sai zamana cewa sai wani abu ya faru, misali kamar yanayin yadda ake sa if statement, idan kaza ya kasance to a kira function kaza, idan kaza ya kasance to a kira function kaza. Yanzu gashi nan idan muna so mu printing din wannan hello din, sai dai mu zo nan ƙasa, shine ake cewa calling of function, kiran function kenan. Yanzu zamu kira function din nan, shi yadda ake kiran function din nan, zaka ɗauko asalin sunan function din ne sai ka rubuta shi yadda yake. Zan sa my sai ne function kamar dai yadda yake ana. To ba iya nan zan tsaya ba, idan na sa mai function din nan to sai na biyo shi da parenthesis kamar dai yadda yake a nan gurin. Yanzu zan saka parenthesis sai ne semicolon. To yanzu ina yin running za ku ga wannan hello din ta fito. Kun ga hello din nan ta fito a cikin console, to alamun cewa ya gane cewa kenan a kira wannan abun ya zo kenan. To yanzu da abin da nake so zan iya saka shi a ciki, misali yanzu ba ma iya wannan console.log hello ba, zan iya zuwa nan misali sai ne variable, na sa kamar number 1, na sa kamar 5, yanzu va number 2, na sa kamar 9, sai na sa va. Kada ku manta wani lokacin za ka iya sa let, wani lokacin za ka iya sa va, amma abin da ya sa na fi saka wannan va ɗin saboda a project ɗin da na yi, yawanci browsers mu wani lokacin sun fi accepting na va, saboda a wani lokacin idan kai wani code ɗin, to wata browser idan wani zai view ɗin page ɗinka sai zamana cewa baya accepting na wannan let ɗin. Duk da yanzu akwai modern browsers sosai za su yi accepting na wannan, to amma dai idan ka sa va variable ka kiyaye yanayin yadda dokokin shi suke ba tare da wata matsala ba, to insha Allah za ka samu compatibility sosai a cikin shafin ka. Yanzu wannan bara na yin aiki da let string sai na sa hello. Za ka iya sa da irin string ɗin da kake so, sai na zo nan ƙasa sai na ce console.log. Yanzu ga shi nan number 1, kun ga number 1 ne, duk dai kuna gani ga ragowar nambobin. Yanzu idan na yi running kun ga 5 ya bani na number 1 kenan, kuma paste number ko. In na zo nan na sa number 2 saboda mun kira wannan shi function ne, amma yanzu da zan cire shi za ku ga ya ɗauki. Kun ga ya bani 9, sannan idan na saka string kun ga ya bani hello. Zan iya zuwa na kuma yin wani kamar simple calculation sai na sa num1 sai na sa plus num2, kun ga ya bani 14. To bayan nan ma zan iya yin wannan kuma na haɗa shi da string, kun ga ya bani 14 hello. Dama already wannan concatenating operator ne, can zai haɗe ma wa'annan, sannan kuma idan ya duba ai na gaban string ne, to kawai sai ya saka maka shi a ciki. Sannan kuma a nan zan iya saka space a ciki, sai sa 14 hello ko 14 thanks ko wani abu dai haka da sauransu. To wannan dai shine dai main aiki na function kenan. Ga yadda za ka kira shi nan, sannan kuma ga kuma irin expression ɗin da za ka bayar a ciki da wani list na code da haka da sauransu. Komai za ka iya rubuta a ciki. Idan kuyi nisa insha Allah za ka gane yadda za ka yi code sosai a ciki, kamar wani complex code haka, to sai kuma ka yi storing ɗin shi a cikin function. Sannan zuwa wani lokaci kuma ko wani abu, wani event ya auku a cikin shafin naka, to sai ka kira wannan function ɗin. Bayan nan kuma shi function za ka iya kiran shi sau ɗaya, sau biyu, har iya adadin da kake so. Misali za ka iya kiran shi a wani level na guri kaza ai kaza, sannan kuma sai an zo wani level ɗin ma na cikin code ɗinka shi ma sai kuma kira shi ai kaza. Bayan wannan kuma akwai abubuwan da ake kira da function parameters ko kuma arguments. Shi function parameter ko argument da ake kira yana aiki kamar variable ne. Already za ka sa shi a cikin parenthesis na function ɗinka, to sannan idan kai passing ɗin value yayin running ɗin function ɗinka, to sai ga ya fitar ma da result na irin wannan value ɗin da ka sa. Misali yanzu zan fara declaring na function. Nan gashi nan na saka function, zan zo wajen sunan nan sai na sa kamar equate, nan iya cewa numbers. To shi yadda ake function parameter ɗin nan ko argument, to sai ka zo cikin wannan parenthesis ɗin, kamar na farko sai ka sa num1, sai ka space sai ka sa num2,
za ka iya ƙarawa ko fiye da haka, amma yanzu bari na fara yi mana da na num1 ɗin mu fara gani, sannan kuma sai mu je ga num2 ɗin. Sai na shigo tsakiyar function ɗina, yanzu sai na ce console.log, sai na sa num1. Yanzu idan na yi running, already kun san ba abin da zai fito, dole sai na yi calling ɗin function ɗina, sai na sa equate numbers. Idan na yi running nan ma kun ga ya samu undefined na kamar variable kenan, alamun cewa ba a defining ɗin value ɗin ba. To amma idan ina so na saka mai value sai na zo nan gurin, to dai lambar da na sa a nan gurin ita ce za ta fito a cikin console. Kun ga a wajen calling ɗin function ne, ba a cikin nan ba. Nan already gashi na function equate numbers, a ciki an sa argument na num1, sai kuma aka ce console.log num1. To sai kuma nan aka zo aka ce equate numbers, an yi calling ɗin shi. To a cikin wannan parenthesis ɗin, a nan za ka sa dukkanin irin value ɗin da kake so. Yanzu idan na sa 1 sai na yi running, kun ga 1 ta fito a cikin console. Zan iya sa kamar 9. In na yi running, kun ga 9 ta fito a cikin console. Misali in na sa ma wata random number haka, kun ga ta fito. To bayan nan in na ga dama zan iya saka kamar suna a ciki, duk da already number nake nufi, amma ba dole bane, zan iya sa string ko wani abu tunda ai variable ne. Sai ne haka, na sa welcome. Kun ga welcome ta fito. Duk irin value ɗin da na sa, saboda ai kamar variable ne function yake holding ɗin shi, sai kuma ya rinka aiki da shi wajen yin output ɗin shi. Yanzu zan fara goge wannan, na bar shi kamar a 3. To nan idan ina son ƙarawa, sai ne comma, sai ne space, sai na sa nan da kamar na 2 string. Duk da zan iya sa number shi ma, kamar na 3 na sa bool, ko kamar ina nufin boolean ko wani abu. Yanzu idan na zo nan, idan na ce string, kuma already muna da string a cikin argument ɗinmu. Nan ma na sa console.log string, amma kuma a nan equate numbers na sa iya tsura 3. Bari na running ku gani. Da na yi running, kun ga ya sa undefined. Abin da ya sa ya sa undefined ɗin nan, saboda zai detecting ɗin number farko, to ita aka ba value. To amma kuma na biyu a string ne shi, ko ban ba shi value ba. To yadda ake wannan, yadda ka sa su a order haka identically, to sai ka zo nan ma sai kai space a cikin wannan calling ɗin nan na function ɗinka, sai kai comma, sai kai space. To yanzu dukkanin value ɗin da na sa shine zai bounding da wannan string ɗin, sannan kuma idan na kuma yin comma space, dukkanin value ɗin da na sa na uku shine zai bounding da wannan bool ɗin. Yanzu zan iya sa kamar number ma a wajen string ɗin. Kun ga ya bani 6, ya manta da 3 ɗin farko, saboda ai a order kun ga wannan 3 shine num1, sannan kuma 6 ɗin nan shine string na biyu, bool ɗin nan kuma shine na uku. Yanzu zan iya sa kamar suna, sa Musa, kuma a wajen calling ne, sai ne haka. Kun ga ya bani Musa a nan kenan. To idan ina so shi kuma na fitar da na ukun nan, idan na space, kamar zan iya sa true, amma ko da na sa ba zai bani ba, iya wannan Musan zai bani, saboda ban ce ai console log ɗin shi a nan ba. Sai na zo nan gurin na sa bool, kun ga ya bani true. To in ina so na fitar da su ga baki ɗaya, sai ne console.log na farko num1, sai na kuma cewa console.log na biyu string, kowanne zan sa mai semicolon. Ina yi lonin da za ku ga sun fito. Kun ga na farko ga 3 nan, na biyu ga Musa nan, na uku kuma ga true nan. Kuma bayan nan ma za ka iya lissafi da wannan argument ɗin. Misali yanzu, kamar a misali wajen num1 ɗin nan, na zo na ƙara wani argument ɗin, sai na sa num2, sai na zo na ciccire wannan console ɗin nan. Yanzu idan na ce a printing ɗin num2, idan za ku iya canka, kun san wanda zai bani na string ɗin nan zai bani. Idan na ce num2, kun ga zai bani Musa, saboda shi ne a daidai num2, sai bounding ɗin wannan. To amma mu ba haka muke so ba, sai na cire shi. Yanzu kamar na sa 7, kun ga ya bani 7. To a nan gurin zan yi equating na nambobin, sai na zo na sa kamar a nan num2, sai na sa plus num1. Kun ga a nan ba mu da value, nan ba mu da value, sai a output ne muka samu value. Nan ma zan cire wannan. Kun ga ya bani 10. Zan iya cewa minus. Idan aka ce minus ya zama kamar 7 minus 3 kenan, sai bani 4 gashi nan a ciki. Shine na equating ɗin nambobin. To haka dai duk za ka iya duk abin da ka ga dama. Sai ka yi practice sosai akan wannan, ka gwada sa argument sosai, sai ka yi ta practice da su, ka yi printing na nambobi, sannan ka sa string, sai kuma ka zo ka joining ɗin string, sannan kuma ka zo ka yi equating na nambobi, addition, multiplication, subtraction da division, da dai dukkanin irin code ɗin da kake so a kai. To wannan dai shine function da argument da kuma yadda ake calling ɗin shi.
To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.